ina kace honorable Sani Yahaya Jingir shugaban Izala, bari ka ji yanda ake yin huɗuba wacce za ta amfani al'umma na arewa da ma Najeriya gaba ɗaya. Bari ka ji daga bakin warasatul anbiya'i. Shugaba Tinubu bisa ga abin da ya bayyana ba musulunci ne ko musulmi ke gaban shi ba. Yankin nan na arewa mai rinjayen musulmi wanda suka yi tsaye suka zaɓe shi su ma ba suke gaban shi ba. Alƙibla sai ta ce Legas. A Legas ɗin ma masoyansa su ne Kiristoci. Domin akwai musulmi masu ɗimbin yawa a can. Kai su ma ne mafi yawa amma bai da sha'ani da su. 'Yan siyasa su yi haƙuri, wajibi ne mu faɗi gaskiya kuma Allah ya ce mu faɗe ta kuma za mu fasa faɗin ta. Bisa ga haka ina ba malamai masu magana akan siyasa shawarar cewa a wannan karon kada su tallata mana Tinubu a matsayin ɗan uwan musulmi ko kuma a matsayin wanda ya ɗauki mataimaki musulmi. Duk mai yi ma Bola campaign a wannan karon kawai ya fito ya gwada ci gaban da ya kawo in akwai shi. Idan an samu sauƙin rayuwa a ƙarƙashin mulki sa faɗa muna. Alhamdulillah. Idan talaka ya samu sarari ko sa'ida a fito fili ya bayani. Allah ya saka. Idan Bola ya kawo ci gaba ta fannin ilimi ko kiwon lafiya ko inganta noma da sana'a ko gyara hanyoyi ko kuma iya cika alƙawalin da ya yi cewa zai samar da wutar lantarki da ya kama mulki. To a fito a yi muna bayani. In ya so sai a yi masa kamfe da wannan. Gaskiya ne. Gwamnoninmu muna tare da su muna ganin ayyukan da suke kuma kowane gwamna ana iya auna shi da ayyukan da muna ganin su. To duk wanda zai tallata mana shugaban ƙasa a wannan shekarar so don Allah ya gwada mana abin da ya yi sannan ya mana talla da shi. Idan kuma ba abin da za a tallata shi da shi to a bari wasu su fito mu gwada ko Allah zai sa a samu wani mai dama-dama. Gaskiya. La ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd. Me muka yi a cikin wannan watan azumi? Honorable Sani Yahaya, kaga yanda ake tura sako. Waɗannan su ne warasatul anbiya da Allah subhanahu ta'ala ya magana. Ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku da kuka yi imani in za ku yi magana ta gaskiya. Wallahi ko makiyin Annabi Muhammad ko wanda ba musulmi ba, na rantsi da Allah ya san wannan bawan Allah gaskiya ya faɗa kuma sako na gaskiya ya faɗa. Inda irin wannan sakon kake turawa ba shegen da ya kafe kai gama maganan banza ma, amma akwai masu zagin ka, akwai wanda zai zazzage ka sa'an jikan ka ne ma. Me yasa ba za mu iya magana ba a matsayin ka na shugaban Izala da muke cewa mu Izala ne? Saboda maganan da kake faɗa ba gaskiya bace. Najeriya babu yunwa, mun je Kebu ba akwai tsaro, mun je wallahi tallahi inda irin wannan gaskiyar kake faɗa ba wanda ya sai wannan magana. In aka kafe ka aka zage ka muna da bakin magana ba mu da shi. Muslim haka annabi ya muslim din shi. Annabi Muhammad musulmi ne, shugaban musulmi. Sayyidina Abubakar musulmi ne, amirul muminin. Duka tare suka yi mulki. Annabi yana tafiya bar Sayyidina Abubakar zuwa Umar zuwa Usman zuwa Ali. Dukkan mulkin muslim ne. Amma hatta wanda ba musulmi ba wallahi da sai da na Umar ya haɗu da shi, baba aikin me kake yi? Ya ga au yana shan wahala. Sai da na Umar ya ce a ɗauke shi a je a yanka masa albashi har ya mutu kar a daina bashi. Wannan shine mulkin muslim. Gaskiya ce kawai malam. Duk ga Allah za mu tare mu koma, na rantsi da Allah baka da wutan da zaka kona da zaka sa mutum ko aljanna. Allah shi ke da mallakin wannan, kai ma ka sani. A wannan muslim ɗin ake zuwa masallaci ga 'yan Maiduguri a tada bom, kaga mutum ya pieces kamar an taka tumatir. A muslim ɗin ake kafa bom a kasuwa, mutane su wargaje kuma majority musulmi. A wannan muslim ɗin ake ɗaukan mata a shiga jeji da su, wani a gaban shi za a yi matar shi fyaɗe, a yi wa 'yar shi fyaɗe. Amma Allah wadaran wannan maganan da aka ce wai muslim, wallahi an ci amanan musulunci. In ba ku yi ma Allah bayani ba, na rantse da girman Allah mutu kafiri, wallahi sai kun yi ma Allah bayani.
wallahi ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha kabirun bima ta'malun. Ka san ayar ba wai baka sani ba. Honorable, na rantsi da Allah ba zan ƙara ce maka malam ba, sai dai honorable. Na rantsi da Allah sai ran da aka gyara. Akwai malamai da yawa suna nan suna tura sakonni, wani kamar ya kone akan amumbari saboda irin abin da ya ga ana yin musulunci kuma da sunan ana gwamnatin musulunci. Na rantse da ubangijin da ya busa min numfashi, mulkin Goodluck Jonathan in ba ya fi wannan tafiyan mulkin sauki ba shege nake. Lokacin mulkin Goodluck Jonathan Maiduguri ne ake ta rikicin Boko Haram, kuma ana iya kokari wajen kokarin dakile shi, amma yanzu ga bandit, ga Lakurawa, Zamfara, Kebbi, Sokoto, Katsina. To ai gara Christian din, na rantse da girman Allah a wannan zaben in Kirista ya fito, in dai zai yi aikin alkhairi ga wani musulmi, wallahi wanda bai zai yi aikin alkhairi ba, wallahi Kirista zan zaba. Na faɗa na ƙara maimaitawa, wallahi Kirista zan zaba. Shine magana ta gaskiya kawai malam. Yanzu ga gwamnan Filato yana iya ƙoƙarinsa, duk inda ya ga rikici ya balle hankalin shi baya kwance, kokari yake ya je ya ga menene matsalan. Allah ya kawo kuma ya tallafa mishi kuma aka zauna lafiya, iya gwargwadon kokarin sa yana yi. Musulmi ne? Ai ba musulmi bane. Me yasa kuma ba za mu ki shi ba dan addinin mu ba ɗaya ba? Saboda yana kwatanta iya kokarin sa. Gaskiya ne. To kawai abu ɗaya ne kawai, za mu je gaban Allah, summa ilaihi turja'un dukkanmu, inna rabbakum labil mirsad. Allah ubangijinku yana nan a madakata, yana jiran ku, yana jiran mu gaba ɗaya, ko yau ko yanzu ko anjima ko gobe. Wallahi tallahi za mu je gaban Allah. Ba mamaki na kwanta ga gadona nan a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mamaki kai ma ka kwanta yau a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karamin abu ne a wajen Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zal jalali wal ikram. Allah samu dace. Kawai in za a gyara a gyara, in za a gere a gere, kawai shine.